Assalamu alaikum jama'a. To game da wannan yakin da yake faruwa tsakanin kasar Rasha da kuma kasar Ukraine. Jiya shugaban kasar Rasha ya fito ya nuna yatsa ga kasar Amurka da kuma kungiyar NATO cewa da haɗin kansu da kuma sa hannunsu da kuma taimaka ma kasar Ukraine da makamai yaki da kuma bayanan sirri yasa kasar Ukraine ta kai waɗansu munanan hare-hare a cikin wani yanki na kasar Rasha wanda ake kira La Crimea. Sannan kuma ta yi nasarar kai manya-manya hare-hare a cikin babban rafineri na kasar Rasha wanda yake samu da kerosene kamar yadda kuke ganin shi na saka shi a nan. Shi yasa kasar Rasha ta rufe duk wata kofa ta neman yin sulhu da kasar Ukraine. Sannan kuma kasar Rasha ta cire kasar Amurka daga pays mediateur, wato kasa wadda take so ta samar da zaman lafiya tsakanin kasar Rasha da kuma kasar Ukraine. Idan da kuna tunawa shekara ɗaya da ta wuce a can baya, shugaban kasar Rasha da kuma shugaban kasar Amerika sun haɗu a cikin wani yankin da ake kira Alaska, inda suka zamna suka tattauna game da abin da yake faruwa tsakanin kasar Rasha da kuma kasar Ukraine da kuma abin da yake faruwa tsakanin kasar Amerika da kuma kasar Iran. Bayan an yi wannan tattaunawan sai kuma da aka dawo, shi shugaban kasar Amerika ya ɗauki kudurin cewa zai kai ma kasar Iran hari. Shi yasa ya kai ma kasar Iran hari. Bayan haka kuma shi shugaban kasar Rasha ya taimaka ma kasar Iran domin tare waɗannan hare-haren da kasar Amurka da kuma kasar Isra'ila suka kai a cikin kasar Iran. Shi yasa yanzu shi kuma shugaban kasar Amurka yana taimaka ma kasar Ukraine domin kai ma kasar Rasha munanan hare-hare, sannan kuma yake ba kasar Ukraine makamman shi domin ta farmaki kasar Rasha. Shi yasa shugaban kasar Rasha ya like duk wata kofa ta neman yin sulhu. Shi yasa ma manya-manyan generori na kasar Rasha suka fito suka ce su yanzu suna so ne a gwamza yaki na gaske da gaske da kasar Ukraine da duk kuma wata kasa wadda take taimaka ma kasar Ukraine. Jama'a, ba yau ne kasar Rasha take yin barazana na cewa duk wata kasa wadda ta yi yunkurin taimaka ma kasar Ukraine, wato ita kasar Rasha za ta farmaki wannan kasar. Amma mun gani kasashen NATO da kasar Amurka ba karamin kokarin taimakawa ne suka yi ma kasar Ukraine. Sun taimake ta da sojoji, da kayan yaki, da bayanan sirri, da kuma lager mediatic. Mu dai muna ganin kasar Rasha tana yin barazana, amma kuma ba ta aiwatar da wannan barazanar kamar yadda kasar Iran ta yi. Idan Iran ta yi barazana ta ce za ta aikata abu, to dole ne za ta aikata shi. Dalilin da ya sa kuke ga cewa waɗannan turawan har ma kasar Amurka da kanta tana tsoron kasar Iran. Yau ni zan iya cewa biske ga fagen yaƙi kasar Iran tana gaban kasar Rasha. Me yasa na faɗa muku haka? A duk lokacin da zaka ɗauki alƙawarin ko kuma ƙudurin cewa zaka aikata abu, idan an maka kaza to ka aikata shi. Idan ba haka ba zaka zama lusari, kuma ba za a taɓa jin tsoron ka ba. To kamar haka ne kasar Rasha take. Kasar Rasha cewa za ta yi abu, amma kuma ba za ta aikata shi. Idan da kuna tunawa, shugaban kasar Amurka cewa yi ba za a iya samo da zaman lafiya ta harkar diplomasiya sai an yi aiki da ƙarfi. Ya kamata a ce kasar Rasha ta yi amfani da ƙarfin da take da shi domin ta samo da kanta zaman lafiya a cikin ƙasarta da kuma al'ummanta waɗanda suke cikin ƙasashen waje. Shin kuna ganin cewa abinda kasar Rasha take faɗa cewa za ta farmaki waɗannan ƙasashen za ta aikata shi, ko kuma barazana ce kawai wadda ta saba yi kamar yau da kullum? Ku ga mu rayuwa comment section. Allah ya samu dace. Dan Allah ku tsaya ku saurari abinda shugaban kasar Rasha yake faɗa akan kungiyar NATO da kuma abin da ya shafi wannan yakin da ake nana ta gwamnati tsakanin kasar Rasha da kuma kasar Ukraine. Ku saurara ku. Теперь открыто на Западе говорят о том, что они готовятся к войне с нами. Désormais, on dit ouvertement en Occident qu'ils se préparent à une guerre contre la Russie et qu'ils augmentent leur budget militaire offensif. Parallèlement, pour justifier ces dépenses et la militarisation radicale de leurs États, les dirigeants des pays de l'OTAN et de l'Union européenne utilisent, comme par le passé, des mensonges sur une prétendue menace militaire russe. Le schéma de l'Occident, dit démocratique, est très simple. Il commence par créer des menaces pour notre pays, nous contraignant à prendre les mesures nécessaires à notre autodéfense et à notre protection, puis ils nous accusent immédiatement de tous les péchés capitaux pour justifier la poursuite de leur politique agressive. Kamar yadda kuke ganin shi anan, shugaban kasar Rasha ya tara manya-manyan sojojinsa yana musu jawabin cewa fa
kasashen kungiyar NATO fa sun shirya tsaf domin su farmaka ma kasar Rasha. Jama'a, tun lokacin da aka fara wannan yakin an 2020 inda shugaban kasar Rasha ya fito yayi jawabi yace duk wata kasa wadda ta yi yunkurin taimaka ma kasar Ukraine yace zai farmaki wannan kasar. Idan an ce taimako yana magana akan taimakon kuɗi, akan taimakon makamai yaki, akan taimakon sojoji ko kuma taimako wajen yada labarin ƙarya akan kasar Rasha. Amma duk da haka kasashen kungiyar NATO sun yi banza da wannan barazanar da shugaban kasar Rasha yayi. Suna ci gaba da taimakon kasar Ukraine da makamai yaki da kudade da sojoji. Kai har ma shugaban kasar Rasha lokacin da suka kai farmaki a cikin wata zone na kasar Ukraine sun kama sojojin kasar America, sun kama sojojin kasashen kungiyar NATO daban-daban har ma da sojojin kasar Turkiya. Me yasa kasar Rasha bata yi amfani da barazanar da ta yi tace za ta kai ma waɗannan kasashen hari? Me yasa duk duniya idan ana neman kasa wadda take yin barazana amma kuma ba ta yin aikin da barazanar da take yi, babu kamar kasar Rasha. A kowane lokaci shi shugaban kasar Rasha abin da yake so community international su zo su yi magana akan abin da kasashen NATO suke yi. Amma su wane ne community international? Kasashen NATO ne. Kuna ganin cewa kasashen NATO za su iya fito su yi kondanin kansu cewa abin da suke yi na taimakon kasar Ukraine bai dace ba? Duk duniyar nan inda justice ce waɗannan kasashen su ne suke rike da justice. Kenan ba ta yiwa ne su fito su goyi bayan kasar Rasha, bai yiwa. Idan har shugaban kasar Rasha zai tsaya da kafafun shi ya tashi daga baccin da yake yi ya tashi, yayi amfani da karfinsa domin ya kawo ƙarshen kasar Ukraine. Sai mu ga ta inda kasashen NATO za su shigo domin su kai mu kasar Rasha farmaki. Saboda yanzu abin da suke yi shine ake cewa la guerre de procuration, wato suna amfani da tutar kasar Ukraine da kasar Ukraine da kanta suna kai mu kasar Rasha hari. Jama'a, wallahi summa dallahi ni gaskiya ce nake ga mu kasar Rasha ba ta bina, kasashen kungiyar NATO ba sa bina. Ni ke sa mai gana ina yi muku ina ba ku labarai. Wallahi summa dallahi a cikin wata zone ta kasar Rasha wadda ake kira La Crimée, kasar Ukraine da kuma kasashen NATO sun kai waɗansu munanan hare-hare a cikin wannan yanki, sai da yake da inda hukumomin kasar Rasha suke tado da al'ummar da ke cikin wannan yankin suna maida su cikin birnin. Wallahi nake gaya muku dan ba ma kawo muku irin rashin nasarar da kasar Rasha take fama da shi ne, amma yanzu mun daura damara za mu dinga kawo muku asarori waɗanda kasar Rasha take yi da kuma nasarar da kasar Rasha take yi akan kasar Ukraine. Saboda mu ba wanda ke bin mu, duk information da muke bada san filter ne. Ku ga mu ra'ayin ku a comment section. Allah ya samu dace.